Me zai faru idan aka kai hari kan Saudiya amma Pakistan da Turkiyya suka ce su ma an kai musu hari? Shin wannan na nufin sabon ƙawancen soja mafi ƙarfi yana tasowa ne a duniyar musulmai? To abin da ke faruwa kenan. Saudiya, Turkiyya da Pakistan sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro mai matuƙar muhimmanci a birnin Jidda na Saudiya. Ƙasashen Saudiya, Turkiyya da Pakistan sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro da ƙasashe uku. Manufar yarjejeniyar ita ce ƙarfafa haɗin kai a fannin tsaro, musayar bayanan sirri, horar da sojoji tare da kuma taimakon juna idan wani hatsari ya taso. Sai dai abin da ya fi jan hankali shine kalmar da ma'aikatar harkokin wajen Pakistan da ta fitar. Cikin sanarwar, Pakistan ta ce idan aka kai hari da makami kan ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe uku za a ɗauki wannan a matsayin hari kansu duka. Wannan na nufin idan aka kai hari kan Saudiya, Turkiyya da Pakistan za su iya ɗaukar lamari a matsayin hari da aka kai musu ma. Haka kuma idan aka kai hari kan Turkiyya ko Pakistan, sauran ƙasashe biyu za su iya haɗa kai wajen mayar da martani. Masana na cewa irin wannan yarjejeniya na ƙarfafa haɗin gwiwar soja tsakanin waɗannan ƙasashe uku, musamman a lokacin da yankin Gabas ta Tsakiya ke fuskantar ƙarin tashin hankali. Abin da wannan zai iya nufi shine idan aka aiwatar da yarjejeniyar yadda aka tsara, za ta iya ƙara haɗin kai tsakanin sojojin ƙasashe uku, sauƙaƙa gudanar atisayen sojan tare, ƙarfafa musayar bayanai, leƙen asiri, haɓaka kariya daga muradun tsaro na ƙasashen uku. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakkun matakan da za a ɗauka ba idan aka kai hari kan ɗaya daga cikinsu ba. Yarjejeniyar ta nuna cewa Saudiya, Turkiyya da Pakistan na neman ƙara haɗa kai a fannin tsaro a lokacin da rikice-rikice ke ƙaruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai lokaci ne kawai zai nuna yadda wannan yarjejeniya za ta kasance a aikace idan aka fuskanci wata babbar barazana. Wannan haɗin gwiwa da aka samu ta ƙasashe uku na musulman duniya gabaki ɗaya ya nuna maka cewa Saudi Arabia ta kanta ya waye, ta fara gane cewa tsaron da Amurka take ba su tsaro ne kurin na ƙarya da na banza da na wofi, wanda aƙalla yanzu za a ce a cikin shekara ɗaya ƙasashe kusan uku duk sun harhare ta, kuma duka babu wanda ta iya nasara. Yanzu gashi nan tana fama da yaƙi tsakanin su da Houthis da Yemen kenan. Yanzu an samu ƙasashe guda uku nan na musulmai wanda haka muke so dama su dinga haɗa kansu don su kare kansu. Ɗaya mai makamin nukiliya, ɗaya kuma mai mugun arziki a duniya, ɗaya kuma mai mugun ƙarfin siyasa a duniya gabaki ɗaya, ita ce Turkey, ɗaya kuma Saudi Arabia mai mugun arziki, ɗaya kuma wacce take da makamin nukiliya a faɗin duniya. To yanzu wannan abin wani abu ne kuke tunanin zai iya faruwa nan gaba, ko musamman ma yanzu da ake cikin yaƙe-yaƙe, ko kuma musamman ma yau a ce idan Iran ta farmaki Saudi Arabia, saboda Saudi Arabia tana ajiye sansanin sojojin Amurka a cikinta. Kun san ita Iran ba za ta duba cewa ga aminiyarta, ba ta duba aminiyarta Pakistan ba, tana ba Saudi Arabia kariya, babu wannan batun. Duk abin da Indiya Saudi Arabia ba su shiryu ba, ba su daina haɗa kai da Yahudawa ba da gwamnatin Amurka, to hare-haren Iran da hare-haren Yemen ba zai taɓa ƙarewa a kai ba. Sai dai rikici ya ɓarke tsakanin musulmai a duniya, wanda ba ma fata kwata-kwata. Zaman lafiya shi muke so, amma dole sai an daina zama karen Yahudawa ko karen gwamnatin Amurka. Wannan rikicin zai tsaya gabaki ɗaya. Allah ka cigaba da ba mu zaman lafiya. Amin.